Ajima voice on this beats. Take you shopping, take you how I do. Baby, I want you to know that. Kira ni da kiki dan ina son ki babu dalili. She got the shape and the face with the long hair. I got them girls all over me but I don't care. Kada mata jita, mata fifita. Kada mata jita. Assalamu alaikum. Ana da har gani wanka. Wallahi ni ma ba san su wannan ba ta ganin su kamar farare ne daga waje su. Burin ka ne lalata auren yarinyar nan gabaki daya. Baya waje kace To alaikum. Alhaji dan Allah mun zo. Ni ma ke muku ne ko ka da Alhaji. Yawa ka mana. Da wannan matan shi da yaran shi ba da lafiya. Ni kuma na yi kuki amma ban da kun saka. Shi ni sama da Alhaji. Ruwa ya riga ya ci mana da kwalo. Alhaji da an taimaka mana. Taimaka mana Alhaji da Allah. to ya ku ga Allah ya Ahmad! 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 Zan soki, take you shopping, take you how I doki. Ina yaran nan ma yake ma. Allah sai dai bai sun yadda maman dai. Amma kun da yake. Wace? Mafarki ma yake yi. An sa shi ne na baya aiki ya je yi mofi ba ya zo tsaya ne. Ne ma zan ne ma. Mun sa shi mu iya kwashe kokon da ayuba. Kudin ka kuma kai taso ka gani. Ina kudin da kuma aka ji. Mafin da za ka yi ba. To wallahi to yanzu za mu wuce. Kafin mu je mu da dan uban ka kai mu mofi din. Ce ga dan gaskiya kana tunanin sa mu je mu dawo ba kai. Ba za mu yi mu da kai ba. Ayuba in ka so a gabancin. Take you shopping, take you how I doki. Ko menene zaki zan Dan Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da comedy masu daɗi da nishaɗantarwa. To mun gode.